Ahmadun mu kenan mai yarwa kai nake ta faɗa zuciya da kai ta gani sanda ban yi aikin ba. Ahmadun mu kenan mai yarwa kai nake ta faɗa zuciya da kai ta gani sanda ban yi aikin ba. Ya Ubangiji Allah na matabbacin sarki ni da kai na fara yaban gashi ba da fara ba. Agaji na lema Allah a bani danna na martaba da kima daraja ba za su kare ba. Ƙara yau salati Allah matabbacin sarki wanda ba iyaka aikinka ba kaɗan ne ba. Rabbi sa da Ali har ma sahabu tsarkaka, Rabbi sa sharifai da shigar su ba kaɗan ce ba. Ya uban wani yayi Amadu barzakul a alani da kai na gane hanyar da ba a toshe ba. Yabbari ma mai halara wacce ba a yin wasa, wanda duk ya ja kusani to ba za ya kara ba. Ya imamu na barhama ka kira ni na amsa, kai ka bani aikin kuma na ji gashi na karba. In na je ni ga wani tilas na gaida shehi na shehu saminin mu mazaje ba za su kare ba. Za na je na ɗaurai na zube na gaida abba na ya uba ga in yas dafa in ka ba kaɗan ne ba. Amadun mu kenan izinin yaban annabi ne ya bani na karɓa, gashi baituka na ta zuba ba za su kare ba. Amadun mu kenan ni da sallama za na shigo wajen kamar shida na in ka amsa baitin zanyo ba za na kasa ba. Shugaban mu kenan ya abin yabo Ahmadu zuciyar mu kai ta sani walla ko da ɗar sawarai ba za ya daina ba. Magidan mu kenan duniya da daɗi daɗin tana da ƙarewa, wanda duk ya gane hanya ba za ya kauce ba. Ahmadun mu kenan mai uwa a gindin murhu ku gane harshe na shi yake da dacewa rai ba za ya kasa ba. Shugaban mu kenan zantukan ka Ahmadu mai yarwa sun kasa ni zuma, ya uban su kai raju maganar ka ba da harshe ba. Ahmadun mu kenan bar na ta nitse a duhu da zuwanka ne ta fita, kai ka gyara komai na cikinta ba da luzun ba. Magidan mu kenan sanda ayyukan suka fara jikinsu ne ya tsuma sun kasa kabar birnin gashi ba su dore ba. Ahmadun mu kenan nan ya buɗe sabon birni madinatin ya kafa, gashi ta yi haske da zuwanta ba ta kisfe ba. Waka ja da ku Ahmadu walla ba ya kyan ƙarshe, wanda sun ka ja gashi ba zar su ba ta dore ba. Ya da kai ta gani ya uban maza Ahmadu mai gida ina kake ne, san ganin ka ya sa neman ka ban mu daina ba. Zuciya da kai ta gani in ka zo ashe Ahmadu ma ana fahimtar kalamanin da in ya siyai bai zamo asara. Zuciyar mu kai ta gani jarumi na barhama himmar ka ce ta sa na nutsu har na gane aikin da nake ba za na daina ba. Zuciyar mu kai ta gani duniya ashe ma hanyar kuce da fullewa, wanda duk ya kyale hanyar sa ba ta dore ba. Zuciyar mu kai ta gani shehu kai kake da sharfu sala duniyar baiwa, wanda in hadisi aka zo ba za a koma ba. Zuciyar mu kai ta sani da uban kwarai maula ya ce wa almuskin in kana waje turai ni ba za ya gifta ba. Mu kai ta gani masu yin yaban Ahmadu gaida ku mazan gaske, kun tsamani ruhi ya tashi ba da auni ba. Tiyar mu kai ta gani garin Kano akwai taka lafiya mazan gaske, jazzaba suluki aikin ku bai yi shekin ba. Tiyar mu kai ta gani ɗaurayi akwai sirrin fatahi yaran baba Ahmadun kuke yi tafiyar ku ba ta noke ba.
Ahmad Abdallah in gaida kai fatilas ne duniyar ka ta haska gashi baka daina ba amadin kuje ta yabo. In na je na Maiduguri za na gaida kai oga abba shehi waƙar ku ba za mu daina ɗauka ba. Adana ni in dararo zakirin mu ɗan yaya har da abba jinjina a yabo ba za ku noke ba amadin mu kenan. To a nan wajen zan ɗan dakata da baitinka Ahmadun mu mai yarwa ba za mu daina baiti ba na gidan mu kenan. Da'iyar mu Ahmadu mai yarwa ƙara ba mu tsari yan madogara da yabo mu ba za mu kasa ba Ahmadun mu kenan. Wallahi la tulfil Ahmad saniyan Ahmad fardin jawarin lan yukasima alayhi salatu llahi summa salamuhu ma al ali wal sabil kirami zawinma in tasaluni ana habibi wa sayyidi fada habibullahi mal ghayru ma wa ma waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa marham minhu qarsiltu jailama wa marhamadan kifi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama kamar rama maskal badar yoman bi asbuyin kamar rama audan lamsi yoman wa aiwama kamar rama darkal wasfi kadak saru walakinnahum qad gadaru mutarajjama fa asartu bal mustafa duna ghairihi walau umma kulsumin walau kana maryama fa wallahi ma fil qalbi hasul ghairihi fa ghairu rasulallahi laysa litalama ashara ila mudnin fasala musalmada wa izrama ma sakal ma'i amsaka mulhama wa inna quraishan ayyabu wa sagaru wa shukalahu zaljaw badra mu'azzama wa rudat lahu shamsan bu'aida burubiha wa iz kazabu qad anzala al-haqu kama wa hadama azaban biramyati kafihi fa ya ajaban midamihi na hajama adallahu aqwaman binurika walikin wa bi sayfiya dil badar man kana ajrama yufidu uluman fa'idati wa magnama yufidu tuyushan lidalali aramrama fa amma wudawil ardu karam wa dahatam urbun wa ujubun arshadal kullu ammama wa ta adana ad-din wal ilmu wa tuqa walillahi shukrun bin nabi muhatama faqad sarafina al muslimina wa indana ayyamatu ilmu salihuna takarruma wa fina rijalan sabiquna wa indana illa kadabi katima abu kanzan mudal sama salatan wa taslimun ala ahmadi wa ali wa